Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan ka kasance ba ku a cikin wannan tasha mai albarka, ina mai da tuna maka da cewa ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sai ka biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa domin samun ji da ganin me yake dauke da shi. A wannan karo ma dai ma iya cewa tarihi ya maimaita kansa, domin wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore ya ƙara karɓar lambar yabo ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ka biyo mu domin samun ji da ganin cikakkun waƙoƙin da ya bige abokanan karawarsa da su har ya ɗauki wannan lambar yabo ta wannan shekara mai suna 2022, kamar yadda aka saba bisa al'ada a kowace shekara ana badawa. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka domin samun ji da ganin bidiyon shagalin taron wannan bada karramawa ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore. Sannan kuma ina mai da tuna maka da cewa idan ka kasance bako a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Sannan kuma ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Kai shaɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da shi akan wayarka ta hannu. Sannan kuma ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka, sannan kuma ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore, kamar yadda aka saba bisa al'ada a kowace shekara ana ba da lambar girmamawa ta kowane shahararren mawaƙi. To amma sabanin yadda aka saba, idan wani ya ɗauka wannan shekara mai zuwa wani ne zai karba. To amma dai wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore a kowane lokaci a cikin kowane yanayi tarihi ne yake maimaita kansa akan wannan lambar girmamawa. Idan ya karba shekara mai zuwa ma shi zai sake karba. To a cikin wannan sabuwar shekara ma da mai suna 2022 an yi wawake ana ta neman wanda za a ba wannan lambar girmamawa, amma sakamakon cewa cancantar ita ta fi ga masu cancanta a kanta, sai rabo ya sake tsagawa akan wannan shahararren mawaƙi. Kada ka manta dai kada ka shafa kana tare da tashar Hausa Zalla dai tilo faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki da wato Exclusive 24 TV. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ji da ganin yanda taron ya kasance da kuma yanda abin ya kasance. Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Kai shaɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da shi a wayarka ta hannu. Ka biyo mu a bidiyo na gaba domin samun ji da ganin yaya taron shagalin ya kasance. Ka ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode, mun ji daɗin zuwanka, ka sake dawowa. Mun gode.